Kaduna na yi budurwa wacce take so na amshi. Jama'a na Kaduna tiyaya don Allah ku zo ku tiyaya kuka da zubar da sun gudu don na zamto ki gudu. Hello, salamu alaikum. My baby. Ai, ne kin san ina ƙasar America. Kin san ni layi na ga ƙasar da nake waya nake da shi saboda mu special layi. Ai Bilgate ne ya haɗa min shi. Yanzu kin san mene ne? Ki turo min da account number ki za ki samu koda 500,000 ne. Wallahi da shi na yin makeup ne ba wani abu ba. Wallahi ƙarya ne, wannan yaron shi zai zo ya karɓar mun abu sai na karera ya shi. Kai ni wanda irin maganin tauri ne ban sha ba. Na sha maganin wuka, na sha maganin adda, na sha maganin takobi, wallahi ƙarya ne. Ha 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 ha.